falafiya aliji haya taiwa eh godiya nake aliji haya na kondo eh nagode to dan haka eh kai aliji haya ba kuma shi ma su gama da me da shi kun da yake zauna sannan kuma mu ci gaba da aiki na gaba eh mu ci gaba da aiki na gaba dan bali jiya na ba ka waka ta musamman eh ya zama ka min kiwo din wakan nan domin eh za mu shiga aikin nan haji haya muna aiki kada kwani lawa kai dan ina ne kai dan ba zalin ne to daga ba zalin ka zo Allah sarki eh tun daga ba zalin ka dan ce nuna zai zo ku zo kuka biya kuma 500 har da kai to dan haka ga nuna ido da kai hannu da shi kuma ka gaisa da shi ko ba haka ba dan haka zalin zan mai da kai gun dan uwanka ka zauna eh dan haka nuna mai da shi gun dan uwansa eh ko kuma ku ba ni fili kowa ya rage dai eh ko ba gun ka kai ma a tambayoyin da zan ma zan ba ka wannan asafowa ka gaisa da jama'a tukunna ka dan daga murya ka dan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aminu alaikum assalam ina da yanka kuma da sunan ka yanka kuma ga kadan da kuje ba da kunnuwa kamar an biyo zomohi ne zaka sa kanka sharu kan eh zo daga nan kuma eh a da sharu kan nan aka sanka to kuma menene har ya baka sha'awa ya kala maka karfin gwiwa kai yo nul mn waka to ni da nan zaka kalla abin da ban da mawaki nan da masallaci ba ka da mawaki kana dan daga murya a wanda nake so a waka a rayuwa na a soyayya na shine nura shine nura mn wa to shikenan bari mu ga dala ku tawo bari mu gani wannan gudunmawa wannan zaraba kai yo muna da mu da masoyan da nura mn wa dan haka dan bali kuma hakan ba sabo bane a sabo ne ba taba yi ba dan kuma an taba yi lokacin da kana kwalaci sai ka ga mana eh dan dai mu dai ba taba yi ba eh ba taba yi ba dan haka za a ba mu waka mu ga wannan zaraba ka zo mana da ita kafin kuma mu leka mu doro nuna mu ino mu ci gaba kafin kuma Allah kai mu gobe za mu yi ga haska fil sannan kai mutumin ina ne mutumin Sokoto ne kai mutumin Sokoto ne cikin garin Sokoto ko kuma a kefe kefe local government Sokoto wanda local government din bodinga local government bodinga to a bodinga local government kike to a cikin wani gari ko a cikin bodinga din kake kana safawa sifawa dali kake ji ne ka saki jikin ka ka san jama'a kwarjini gare su ina shi yasa manzo Allah ma yake mu guji ido wallahi duk wanda bai saba tsayawa nan ba shi kansa wannan wata rahama ce Allah yake ba mutum wani in yazo ne ya kama bari sai a hankali eh ka sauyi jikin ka kai hakuri kai abin da kai na soyayya yadda zaka burge al'umma dan haka dan bali in ka zama lady ka ba mu waka samu je zuwa eh a dawo lafiya dice eh a dawo lafiya dice magani eh a dawo lafiya aha Gracias.
fari za ku yi koma bakin aikin ku da ma azalukuma mace da zamani ga mace gaba da aiki tare da ita da kuma Nura M Inwa eh da Nura M Inwa bismillah zaka taso mu koma bakin daga eh zaka zo mu koma bakin daga eh ya Allah kowa ya rage dai eh kowa ya rage dai eh kai ku zo na mana eh to ayo ku din ne wani She did the sheet, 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 she did the sheet,